sayar ka taimaka malam in ubangiji ya bayar tunda dai wancan jallaye nufin tajekar ba ta kyauta Allahu washidin ya bayar ka taimaka malam tunda dai shida ai ruwa gafara koko tunda mun taba mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa a gyara komara kasar mu har jaha shi na gani kana da kayan kama ka je ka hange na wani da damuna ba ma noma alkama sai rani abin zubi shine babu sai na san mauni shi mutunci wani ko a duniya ya boni a baka kyauta ba zumbure haɓaka boni gwanin mu balla ma jarumi na ce ka boni ina manoman mu ku ɗau abin zubi tirani ku gyara gona ogan mu ya nufi shi na gani baba idi bar dai akwai kulawa na gani gaba ɗayan mu ka kaf duka han manoman rani muna yaban barde tun da ya rike talakawa Gafara koko. tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa an gano jiya na gan shi ya kashe dan asali ya yi watsi da gidansu ya bu mai dan kwali ka sake kintsawa tun da ka yi dacen hali ka sake shiryawa don ku ka buge tangali abu su zo togar zan mu ka yi dacen hali da sun jiya sun matsa so su zo su babban fili ina su raja wakil jarumi na cetin asali mu kai da musa gabcan mu ka yi dacen hali mu jaddadi aman miro dan filanin asali baba shaibu ganin mu na ba mu wani kabar matar mowa banka da suke tun asali gunan su bi kawo su mani ka rike talaka gafara koko tunda mun taba mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa a wallafa izubin karbana ya batun farko baka danna haƙi tun a duniya kai garko baka yin regwal zammu mun sani tun farko shi ko wancan cutarsa ta yawa ta sako idan ya ce amshi fura da ka taɓa sai koko koma ya buɗa inda shi kukai sai bai ko a dole kafinta ya san da darajar katako mu gyara halaye tun da lokuta sun sauko da na yi sata ni dai a duniya gara da ko mu je mu ja kusko mu zagaya na cetin farko mu gaida fati haji barka duniya kai garko tana ta murna dai tun da an rike talakawa gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa Abdulaziz ya ilahu ya taya ma kai ma a bar na kashin na shatima kayi kwazo kai ma mu je mu iko mu leko ta dan jihar ta girma mu gaida fashe walana mu kayi kwazo kai ma adam basho lagwanin mu na yaba ma kai ma da shekarau shi muna dole ta fuka da girma dukan kanawa bakin mu ya yaba har kurma da ayyukan malam din Najeriya sun girma sagiri ta kai Allahu ya daɗa ma girma kawu gwarzo na sumaila na yaba ma kai ma da ilil bayi gwani na ma zara ma kai ma har kiris in gige duka sun rike talakawa gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa gidan cikin ruwa a shige su na sani sai kihi a sassake abu zabzab a duniya sai kurhi wajen dubewa ko duk a duniya sai marhi mu gaida Zainab guri yar halali a kefi jiki da yanta aboki da ka taɓa sai zafi kwattako yan biyu dole ne su ne mai kofi gari da sanyi wa za ya ɗan ci an mafi mu gaida salele jarumi hakan shefi mu nemi taru mai kakkaɓe dukkanin kifi mu gaida take ado uban gida na shi ma a gyara komai a gidansa na yaba garzo na mai gidan mai alƙalar lafiya ɗan baiwa gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa na ta yawo ban je garin masoyina ba na ta wakar ban wake jijjige bango ba a can akar so ba kusan akwai masoyina ba sai da yakubu bai bar da na ga mai banza ba ku bar karago bai kai ya darajar kosai ba mu gane zanya ba ta kai ga dangare girma ba sai da yakubu ban doka tamburan girma ba da yanzu na sare tun a baya ba dan kai ba ba dan kana nan ba su kakkaɓe ni ban yi gida ba ban yi mota ban canja riguna na fes ba wajen faɗa a cika tumbule ke bai komai ba gwani a karso ya san da matsalar talakawa gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa kai da bego ogan mu na yaba gwarzona kai da karima jarumi na ce gwarzona lawan
shatima gwani namu na ba gwarzona da babarawa ogan mu na ba gwarzona bisi akan da gwani namu na ba gwarzona tijani musa ma namu na ba gwarzona mu gaida TMT jalla ya nufin kai suna mu gaida gwamna Rahu jalla ya kiyaye gwarzona Ahmad Sani Rima ya rike talakawa Iba da mai jama'a namu ya rike talakawa Janabu kwacin jiri mai kara mata ba talakawa Sha'aibu dikau na gani da wadalar shi ma Gafara koko Inda mun taɓa mun yi kura Shi mutunci ƙarshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa Janar Buhari gwani namu na ya batun farko Bola Ahmed namu na ya batun farko Abdulaziz Yaro gwanin mu na ya batun farko Adam an zaka tuzun mu na ya batun farko Ina lawan ne dan Zulu na ya batun farko Ka ƙara zauna tun da lokuta sun sauko Babu komai ogan mu na sani tun farko Akwai masoyan ka ƙara hattara gwarzona Abdulhamid nu gwanin mu na ya batun farko Mai gidan mai alƙara hattara don baiwa Salamu alaikum mai saurare ka saurari wannan waka daga kamfanin Azanci Multimedia da ke garin Guru dan neman ƙarin bayani ka tuntube mu akan lambar waya 080-3258-0476 ka sha saurare lafiya bisa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura Shi mutunci ƙarshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura Shi mutunci ƙarshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura Shi